Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Still dai online da ake canza fractions zuwa decimal. Yau ma ga wasu questions. Na farko, kaga aka ce 45 divided by 10. Ya za mu yi? Mu tafi mu je mu yi long division ɗinmu da muka saba. So yanzu nan gurin 45 divided by 10. Ka kasa 45 gida 10. Zai kasu ne sau nawa? Zai kasu sau 4 saboda za ka samu 10 a cikin 45 har guda 4. Ga nan wajen ya kasu sau 4. Sai ka yi multiplying back 4 times 10 kana da 40. Ta yadda idan ka yi subtracting zai ba mu remainder 5. Tunda 45 minus 40 zai ba mu 5. So kaga mun gama da wannan shafin sai mu sake duba mu ga wannan 5 din za ka iya dividing da wannan 10 din ba zai yiwu ba. Ba za ka iya kasa gida ka kasa 5 gida 10 ba. Ba zai yiwu ba. Sai mu yi me? Sai mu ƙara 0 mu saka point kamar yadda muka saba, amma nan abin da ya sa bara mu sa 0 point ba saboda nan mu riga da mun sa 4. So iya point din nan dai kawai za mu saka tunda an riga da mun samu wani number a nan wajen. So kaga nan mun ƙara 0 sai mu sa point. Yanzu nan wajen 50 zai kasu gida 10 sau nawa? Sau 5. Sai ka sa 5 ɗinka a nan wajen. So 5 times 10 5 sau 10 kana da 50. Ta yadda idan kai subtracting zai ba mu 0. So kaga tun da ya ba mu 0 to mun gama. Yanzu wannan shine final answer mu. Therefore answer mu shine me? 4.5. A takaice kun san a long division da muke yi. Idan ka iso nan gurin sai ka ce answer ka shine me? 4 remainder 5. So amma a nan gurin tun da decimal fraction muke yi, shi yasa muka bar wancan. Yanzu sai muka ci gaba still muka ƙara 0 saboda mu samu point. A can wajen ba ma so mu samu point ne saboda ba decimal numbers muke magana ba. Muna so mu samu remainder ne. So amma nan wajen kuma babu ruwanmu da wani remainder, muna so mu mai da number decimal number ne a samu point a cikinsa. Shi yasa sai muka ƙara 0 a nan gurin aka yi dividing saboda ya ba mu 4.5. So kun ga yanzu wannan shine answer mu 4.5. Yanzu da za ka ce 4.5 times wannan 10 ɗin zai dawo maka da 45 ɗinka. So wannan shine. Bari mu sake ɗaukan wani question na biyu. Aka ce 703 divided by 100. Yanzu wannan 703 by 100. Ya za mu yi? Mu kasa 703 gida 100. Yanzu a cikin 703 za a samu 100 guda 7 ne. So kaga yanzu nan wajen muna da 7. Sai mu yi me? Sai mu yi multiplying back 7 times 100 muna da 700. Ta yadda idan muka yi subtracting kaga muna da 3. 703 minus 700 zai ba mu 3. So yanzu nan wajen 3 divided by 100 zai yiwu? Kaga ba zai yiwu ba. Sai mu yi me? Sai mu ƙara 0. Sannan sai mu sa point a nan wajen. Kamar yadda muka saba. 30 divided by 100 zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Mu sake ƙara 0 a nan gurin. Kaga ya zama 300 kenan. Nan kuma sai ya zama 0 a nan wajen yanzu. Nan wajen bara mu sa 0 ba saboda dama mun riga da mun samu number. So yanzu ya zama 7.0 kaza. So yanzu kaga nan 300 nan za mu kasa shi gida 100 sau nawa? Sau 3. So 3 ɗinmu yana nan. 3 times 100 muna da 300. In kai subtracting kana da 0. So kaga final kenan mun gama. Wannan shine final answer mu 7.03. So zan bar muku wannan question na 3 da na 4 da na 5 har ma da na 6. Gwada ku ajiye mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu, kada ku manta idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba ku yi a ajin koyon lissafi sannan ku sharing. Mun gode.